Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku saboda fitattun fina-finai guda 3 da babu kamar sa a wannan satin. Fim na farko shine Rikicin Zamani. Ga masu buƙatar fina-finan kamar yadda muka saba, akwai lambar wayar mu akan wannan bidiyo, za ku iya ɗauka sai ku yi mana magana. Fim na biyu shine Atisayen Tsaron Gida. Wannan fim din yayi masifan kyau. Ina ga mutane masu son irin fina-finai na yakin saman nan, irin Sky Forces. Gaskiya an ka kalli wannan fim din gamawa ne, za ku ji daɗi sosai da sosai. Sannan fim na gaba kuma na ƙarshe shine Tafiyar Ajali. Wayyo Allah, ina masu son irin action films. In ka kalli wannan fim din an gama. Fim ne wanda ake yin shi yaƙi ne irin tsakanin 'yan ta'adda da sojoji, ake yin shi a cikin daji. Gaskiya fim din ba ƙaramin fim ba, dole wannan fim din ya burge ku, duba da kuɗin da aka shi akan wannan fim din da kuma irin budget din da aka yi akan fim din. Ba kuma ƙaramin director bane ya directing din fim din, so gaskiya fim din yayi masifan kyau. So kamar yadda kuke gani, wannan sune manyan fina-finai guda 3 na wannan satin da babu kamar su. Mai bukata ya mana magana ta lambar mu. Mun gode.